A ci gaba da bikin shagulgulan murnar naɗin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi wa fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Ali Nuhu, kamar yadda labarai suka karaɗe shafukan sada zumunta. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya zaɓi jarumi Ali Nuhu tare da bashi muƙamin shugaban masu shirya fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. Wannan shugabanci dai da aka bawa Ali Nuhu, a yanzu dai Ali Nuhu shine shugaban duk wani mai shirya fim, ko Inyamuri ko Bahaushe ko Yoruba. Ali Nuhu shine shugabansa. Wannan naɗin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi masa, hakan ce ta sa Ali Nuhu ya gayyaci duk wani jarumi daga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da ma duk wani mai shirya fim a Najeriya, inda aka yi wani gagarumin biki da yin murna da wannan naɗi da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi wa Ali Nuhu, kamar yadda kuke kalla a cikin wannan bidiyon. Taron wanda aka yi shi a jihar Kano, kamar yadda kuke gani, ya samu halartar baƙuncin fitaccen jaruma Nafisa Abdullahi da kuma fitaccen jaruman nan wato Rahma Sadau da sauran jaruman Kannywood irin su Lawan Ahmad da Fatima ta cikin Labarina da Momi Gombe da dai dukkanin sauran taurarin masana'antar shirya fina-finan Hausa. A gefe guda kuma taron ya samu halartar mai ɗakin Ali Nuhu, wato matarsa kenan, da kuma 'yarsa Fatima Ali Nuhu da dai sauran iyalansa da ma sauran jarumai da suka fito daga sassa daban-daban na Najeriya. Tuni dai al'umma suka soma furta bakinsu akan wannan naɗi da aka yi wa Ali Nuhu, inda da yawa ke cewa lallai shugaban ƙasa ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Fatan ma nan Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.